Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu kallon mu barkanku da warhaka. A yau ma mun kawo muku sabon fim daga fassarar Sultan. In yau ne farkon zuwan ku fara mana subscribing sannan kuma ku yi mana ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai. A daidai nan ga za ku yi mana subscribing sannan kuma ku yi mana ƙararrawa a nan. Ku yi mana subscribing sannan ku yi mana ƙararrawa a nan. Sannan kuma ku gama mun da liking a nan ga. Domin samun sababbin fina-finai daga zarar mun ɗora. Wannan liking da kuke shi zai sharing bidiyon zuwa ga Hausawa, duk wanda sun zamanto Hausawa za su same su ta cikin YouTube ɗinsu ne. Kar ku manta kalmar ta subscribing a nan sannan kuma da kalmar ƙararrawa. Kar ku manta daga wannan channel mai suna da Isuhu Dan Hausa TV. Wannan channel mai suna da Isuhu Dan Hausa TV tana kawo muku sababbin fina-finai a kowace rana. Idan fa kun la'ankara, a kowace rana muka kawo muku fina-finai aƙalla guda 3, guda 4, guda 2. To kar ku manta kuma duk sababbin fina-finai ne muka kawo muku wanda sun zamanto fassarar Sultani, fassarar Algaita, fassarar Sima Al Hussein. Duk wannan fassarori muna kawo muku su ne kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. To yadda za ku yi ku samu damar kallon wannan fim da mun kawo muku, tukunnan dai ku tsaya ku saurari bayanan da muke yi. Domin wasu ba su tsaya su saurari bayanan da muke yi sai su shiga kawai domin su ga sun kai ga film ɗin, sha'anin film ɗin. Kar ku manta mun yi muku zancen akan idan ba kwa tsaya kuna saurare har bidiyon ya kai ƙarshe ko kuma kuna tare bidiyon ɗin, mu kuma za mu sa password makullin sirrin kenan domin yadda za ku tsaya ku saurara. Idan kun tsaya kun duba kun gani shi wannan fina-finai da muka kawo muku duka iya jawabanmu minti nawa ne muke yi. Minti 2 ne, minti 3. To shi minti 2 ɗin ba za ku iya hankuri na ku tsaya ku saurari abubuwan da muke faɗa ba. To kar ku dai manta dai idan yau ne farkon zuwan ku fara mana subscribing sannan ku fara mana ƙararrawa. To wannan fim da mun kawo muku a nan ne mun kawo muku shi ƙasan description a nan ga. To kamar nan za ku danya. Idan kun danya a nan, to wannan shine link ɗin bidiyon ɗin da mun kawo muku. Wannan shine ainihin link ɗin bidiyon da mun kawo muku. Da zaran kun danya a nan zai sacin da ku kamar haka. Ya tafi zuwa da ku cikin application Mega kenan. Za ka iya sauke shi ta Chrome kuma za ka iya sauke shi ta Mega. To kamar wannan kun ga wannan shine ainihin film ɗin da mun kawo muku. A nan za ka iya kalla kuma a nan za ka iya downloading. Download a nan za ka iya yin sa kuma a nan za ka iya kallon shi film ɗin da mun kawo muku ɗin. Da zaran kun danya a nan za ku iya kalla a cikin wayoyinku. Kuma a nan shi kuma za ku iya downloading ɗinsa a cikin wayarku. Kar ku manta daga wannan tasha mai suna da Isuhu Dan Hausa TV. Ku yi mana subscribing sannan kuma ku yi mana ƙararrawa.